'yan uwa da abokan arziki masu kallon mu a daidai wannan lokaci. Muna farin cikin sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci na ci gaban wannan shirin namu na Gama a Titi. Sai ku biyo mu domin ganin yadda za ta kasance. Allah matsayinka na babu idan aka ce maka abun majiyaci. Abun majiyaci. Gaskiya ban sani ba. Yawwa da Allah da Hausa idan aka ce maka abun majiyaci. Abun majiyaci. Abun majiyaci. Gaskiya nan tambayar taka ta yi nisa da yawa. Kai ma baka sani ba? To ai ne ka ce abu majiyaci kuma a kai shi na. Haka nisa ya samu matsala. Gaskiya abun majiyaci da Hausa aka ce me ake nufi? Kamar mara lafiya. No. Mara lafiya? Haka ne na sani. Oke to shikenan. Idan aka ce abun majiyaci da Hausa. Idan aka ce ma abun majiyaci. Abu majinyaci. Yawwa Me ake nufi? yawwa Kamar mara lafiya na kasashe haka ko ba haka ba. shi ne abun Abu majiyaci. majinyaci ni abu na ba wuce ba. A yadda ka fuskanta. A yadda na fuskanta haka ne. To shikenan. Yawwa an aka ce abun majiyaci. Abun majinyaci ba ka ce. Yawwa Kawai na mara jinya mara lafiya. Masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci inda dai an fafata dangane da wannan tambayar kusan mutum 5 aka to bari za mu faɗa su a daidai wannan lokaci. Idan aka ce abun majiyaci ana nufin na mai magani ne, ma'ana duk neman majiyaci na mai magani, wannan shi ne tambayar.